washi yajin sahu na waka shi mun farin jini mata maza nan ba ta sun ka dauka shi jira na dan mu gaisa wasu ko zaki ko na za su aika ya za ku ce na rahama hakan da bai hana ni samu zuciya tawa baya damu ya zama je mabaitakan na yi wa Aisha waya Abdullahi yar amana tare da ango na ta Muhammad Sanusi to mine za ya sa na daina yau ranar bikin ku ce shi yasa na zo da kaina daga Kano na zo Kaduna na zo don taya ku murna farin ciki na zo na nuna Allah ya kara so da kauna Aisha wai kin yi kyawu wallahi na fada gariyar maki ya koshe halaka wanke hannu wanke ki shafa ko'ina ungula zaki farwa mushe taro na ku yayi taro kowa yana ta murna mai hansada ya tashi ba mu zama da dan adawa maza ne mu sha alawa masoya bana wa da gawa tarbiyar da ta yi mama a kan ki tuno a can zaki wa miji idan ce ki bar shi ban shi idan ce ki bi shi karbi biro kar ubangiji da mun gane gaskiya idan zuci ta ki yarda nan ne ake gwaji biro na da fifike inda yi min bakin duhu na zan sanya fitila mai suna wa zan kula ban kaunar abin da zai zo da ke bani wahala idan har na doka wake wasu da sun ji sai saman tani wasu su ce kamar Husainin Danko wasu su ce Abubakar Sani wasu idan na ce ni nake rairan wakar garya za su ce su kalle ni yaran gane kankani amma idan na doka wakar manya ake tuni murya ba na kwaikwaya in ku tare na Husaini Allah shi ya yi mini kawai ki toshe kunnuwanki kike ce na Aisha domin karki na wuzuga akwai masu tsalle-tsalle masu biyar gidan miji bure dai su kai zuga ki bar wa yara a yanzu kun ya aure girma na ki hannaga Allah ya kai mai lafiya ni ma zai na kai sadaki komai ai yau wuce da bai nufin fada Hausawa sukan faɗi wasan haita hannu ce kin zama mai ɗauko mai riga kin zama mai ɗauko mai wando kin zama mai ɗauko mai hula kin zama mai ɗauko takalmi Muhammad Sanusi kun yanzu ya zama jego ne so zai baki gurin tsakanin ki janjani da kin zama ta samar yagunki ya zama angone baki masa wankoni barin haka wajibi ne ki bi shi farilla ne da didau ya soyayya ta sakar ki fasawa yana da shi ko babu halin ki kar ki sauyawa akwai ki da kunya na ji makota bayan suna cewa rike shi ya kwanzabi da danki yana rabi da Allah Muhammad Aisha karkabar ta ce kuka tina ta da shadar tufafi yanzu na gaina kanka rike ta da hannu bibi don amana ka dauka don Allah da girman ka karka ya da tare na ka yanzu mace na gai daga wata amarya Aisha wajen baki bikin gada bai daɗi sai na fado wajen domin kin zamo babba ta ga wadan baki ba saja na yi bakin hali da ki harshe na ki da bayan shari na gode wa Allah ko na ke ki kasance kumburi taro da yawan sai ran ki ga zan sunan ki ne fari murya ta ki ne fa kunne na sunan ta ne jari sura ta ki na gano wata sura sai ta mummuni ko zan farci sai in ka sa in ki ga kalle ni kin ya doki ware gefe kar da ce amarya ce yanzu na fisa wata gefe na ki na zaune zan zauna domin ne kalamai na ki dan matsayin ki zan nuna in har na fada matsayin wakar da ne yau ki ban bana wasan za ku yi kwadoci ne ku sako da tanana amma yar Kaduna take dan na ga shigar ki ta nuna ba wai matsala bana hango dan azabin ki kwai boko wallahi kin fita kin yi fasas dan ajin ki ba soko yanzu na je zuwa dangi na amarya yanzu zan sanya awwal bambam yana murna sai na Abuja ta yi murna anti Hafsa ta yi murna bambam dole in gaida an tare da ta yi murna Abuja
amarya. Na gode.